من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. الحمد لله. wannan aya da aka karanta ta fifita ta ɗaukaka ɗan uwantaka na imani na addinin musulunci akan ɗan uwantaka wanda yake na jini. Idan aka samu ɗan uwantaka na jini ya haɗu kuma da ɗan uwantaka na addini da imani, to babu abin da ya kai shi. Idan ba a samu wannan ba, sai aka samu wannan ɗan uwanka ne a ɓangaren imani da tauhidi, wannan kuma ɗan uwanka ne ta ɓangaren jini amma ba shi da imani ba shi da tauhidi. Ba ƙa'ida ta addinin musulunci shine za ka fifita ɗan uwanka na ɓangaren tauhidi da imani akan ɗan uwanka na jini. An fahimci wannan? Sannan duk yadda kake dangantaka da shi, aka ce ya mutu yana, ma'ana ya mutu yana ba addinin musulunci ba, to maganan ka je kana nema masa gafaran Allah ya gafarta masa, Allah ya hana ka wannan. Iyakaci dai kawai wanda ya bar duniya, to Allah ya ba mu haƙuri mu da muke wannan duniya. An fahimta? Iyakaci kenan, Allah ya ba mu haƙurin rabuwa da shi. Amma maganar nema masa rahama, Allah ta'ala ya hana ka a wannan aya, saboda ya ƙi fahimtar Allah ɗaya ne. Tunda ya ƙi fahimtar Allah ɗaya ne, ba ka ba shi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ma kana lin nabiyyi, bai dace ba, bai kamata ba wa annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru, su nemi gafara lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara. Ai la yasihu lin nabiyyi wal mu'minina an yatlubu min Allahi al maghfira lil mushrikin. Bai inganta ce yau ga annabi da kansa yana addu'a Allah ya ji wani, Allah ya rahamci wani, yana roƙon Allah ya masa rahama. Bai dace ba. Haka nan taron mu'minai bai dace su yi haka ba. Walau kanu uli qurba, ko da sun kasance ma'abota kusanci na ɓangaren jini. Bi ma'ana walau kana al-mushrikuna aqriba'an lahum, ko da mushrikan sun kasance su suka fi kowa kusanci da shi. Idan ka dawo babin kusanci, shine ko da shi ya haife ka, ma'ana ko da mahaifinka ne aka ce ya mutu baya addinin musulunci, ya mutu ba shi da imani, to maganar nema masa gafara, Allah ce ko su ne ma'abota kusanci sama da abin da kowa, ba kai ba su. Iyakaci kai bakin cikin rabuwa da mahaifinka. Min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana gare su, annahum ashabul jahim, cewa wa'annan fa mutane yan ma'ana ma'abota wani jahima ne. wadda lahum annahum min ahli jahim limauti ala al-kufri. Kafirci, duk wanda ya mutu akan kafirci, ai baka zata masa cewa zai shiga aljanna ko? Shine ce duk wanda ya mutu yana kan kafirci ba a zata masa cewa zai samu rahamar Allah. To tunda haka ne, maganar nema masa gafara bai dace ba. Wannan aya ta sauka ne akan Abu Talib, baffan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baban Ali ibn Abi Talib, wadda yare ne annabi sallallahu alaihi wasallam, yare ne shi, ya ba shi duk kulawa da ya kamata dan uwa ya ba wa dan uwansa kulawa, ya ba shi duk abin da ya kamata ya yi na kare annabi ya yi. To amma yanzu har mutuwa ta zo masa, gashi nan yana kwance zai bar duniya. Damuwar manzo Allah shine bai fahimci addinin musulunci, kuma shi yake ba shi kariya. Sai ya zo ya zauna, gashi nan zai bar duniya, shi kuma manzo Allah na zaune kusa da shi. Sai manzo Allah yake ta lankwama masa kalmar tauhidi. Wacce ce kalmar tauhidi? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana lankwama masa dan ya faɗa, yana ta lankwama masa, yana maimaita masa, yana gadon mutuwa. Damuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya riga ya furta kalmar shahada, kaga ya samu me hujja da zai nema masa gafara. In yi suka bar nema masa gafara, kuma wanda manzo Allah ke nema masa gafara, aka ga magana ta kare. To amma idan ba ya faɗi kalmar tauhidi nan, ba kofa da zai nema masa gafara.
to yana cikin wannan sai ga dan uwansa ya bayyana, shi kuma adawa yake ya karbi wannan kalma, shine Abu Jahal. Shi ma baffa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi dan adawa ne sosai. Manzo Allah na ta kokarin lagwa masa kalma, shi ko na ce yanzu Abu Talib so Muhammadu yake kabar addinin abin nan Abdul Muttalib, so yake kabar addinin Abdul Muttalib ka koma addinin sa. A targabo addinin Abdul Muttalib, sai yana gaya masa wannan magana, a targabo addinin Abdul Muttalib. Yayi ta yi ga rai zai bata, sai ce ba zan bar addinin Abdul Muttalib ba, zan mutu akan addinin Abdul Muttalib. Shi kenan sai Allah ya daura rayuwarsa. Manzo Allah bakin ciki ya dame shi, saboda yana ganin wannan dan uwansa ɗayan da ya zo shi ya ja wannan abu. Sai ya rantsuwa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ni kuma sai na ya nema maka gafara, in Allah ya yarda he na nema maka gafara, matukar ba hana ni ba zan yi ta nema maka gafara sai ka shiga aljanna. Saboda shi ya bashi kulawa, ai ba daɗi mutumin da ya bashi kariya, za a kashe shi ya bashi kariya, za a kawo masa hari ya bashi kariya, za a masa wani abu ya bashi kariya. Sauran yan uwa kuma da su juya masa ba, kaga ai zai so a ce ya samu rahamar Allah, zai so a ce ya shiga aljanna. Abu ya gagara kuma ya riga ya mutu, ba abin da zai iya yi tunda Allah ya riga ya daura rayuwarsa. Sai kawai ya rantsuwa cewa sai ya nema masa gafara. To shine wannan aya ta sauka cewa bai dace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da waɗanda suke mumine su ci gaba da nema wanda ya mutu akan kafirci gafara. Kaga mai aya da take gaya mana a riga an hana shi, an katse hanzari. Manzon Allah ya shiga damuwa. Wataƙila ka ce ai annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya nema babansa gafara, kuma baban nasa ya mutu a ina, ba a addinin musulunci ba. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. To wannan aya ta hani manzon Allah, ta hani mumine har duniya ta kare, wannan aya tana aiki. Wancan kuma da kaji cewa annabi Ibrahim ya nema babansa gafara, to shine Allah ya ce mana wa ma kana istighfaru Ibrahima, neman gafarar da annabi Ibrahim ya bata kasance bale abihi ga babansa Azara kenan ko. Annabi Ibrahim ya nema wa babansa Azara maw'idatin, alkawari ne wa da shi annabi Ibrahim ya yi wa Azara alkawari cewa la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay'in, wallahi sai na nema maka gafara ya baba, wallahi. Kaga ya yi alkawari zai nema masa gafara, kuma hakan aka yi. mau'idatin alkawari ne, wa'adaha iyahu, yayi masa alkawari cewa wallahi zai nema masa gafara. To amma shi ma yayi alkawarin, yaya abun ya kare a ƙarshe? Ya nema masa gafaran ko kuma sun ware baram-baram? Shi da Allah ce falamma ta bayyana lahu, yayin da ya bayyana ga annabi Ibrahima cewa Azara babansa annahu aduwwun lillahi, cewa shi dan adawan Allah ne, dan adawan addinin Allah ne, annabi Ibrahim a ƙarshe tabarra'a minhu, ya kuuce, ya yi tawaye wa baban nasa. Qur'ani duka ya bamu labari lokacin da ya fahimci annabi Azara ba zai yi imani ba, kuma adawa yake da shi, kuma cewa la arjumannaka, zan ma jefe ka, wahjurni maliyan, taba gaba da waje, ya kore shi. To tun da ya fahimci haka cewa ba zai yi imani ba, tabarra minhu, annabi Ibrahim ya barranta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ta kokari abun ya gagara, Abdul Muttalib ya wannan ya mutu, Abu Talib ya mutu akan addinin Abdul Muttalib. To kaga yanzu ya riga ya bayyana gare shi ma. To tunda ya bayyana gare shi, magana nema masa gafara ya kare. Inna Ibrahima, lalle annabi Ibrahima la'awahun, mutum ne mai yawan komawa zuwa ga Allah, bi ma'ana khashi'un, mutum ne mai yawan tsoron Allah, shine kalmar awahun.
halimun mutum ne mai yawan haƙuri. Shi annabi Ibrahim alaihi salam an masa abubuwa da dama amma ya yi haƙuri. Haka kuma sifa ta annabawa take, a cutar da su yi haƙuri. Haka kuma muminai su ma a cutar da su yi haƙuri. Sai Allah ya ce وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. bayan wannan aya ta sauka ma kalin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, sai waɗanda da idan dan uwansu ba addinin ya mutu ba suna yawan nema musu gafara sai hankalin su ya tashi, suka ce to yanzu yaya za mu yi, mu kuma da ba aikin mu kenan, mutum in dan uwan mu ne muna nema masa gafara, muna ta fatan cewa Allah ya kai shi rahamarsa, ya za a yi? Shine Allah ya saukar da wannan aya, wama kana Allahu li yudilla qauman, Allah bai kasance zai batar da mutane ba hatta yubayyana lahum, har sai ya bayyana musu hujja qarara ma yattaquna, abinda zai sa su ji tsoron Allah. Yanzu ne ayat ta sauka cewa ta hana ku, da ka abinda kuka yi afallahu amma salafa, Allah ya yafi abinda ya wuce a baya. Saboda haka duk abinda kake yi kafin ka ji wa'azi, duk kwama talar da kake aikata kafin ka ji wa'azi, to daga ran da ka ji wa'azi abinda ake so shine na baya kan ka daina, ya riga ya wuce. Shi wancan Allah ya baka lada, wanda ya riga wuce laifi kai, amma saboda ka bari a yanzu sai a juya maka shi ya zama lada. La ilaha illa wani abu sai addinin musulunci. Ka yi kwama ta laka, ka aikata laifi, yanzu da ka ji wa'azi sai ka ce to na daina daga yau, to abinda ka daina sai a baka ladarsa. إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك إلا من آمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. duk wanda ya tuba ya canja ya yi imani mai kyawu, to abin da ya aikata na baya yubaddilullahu, Allah sai ya juya shi munanan sai ya dawo hasanatan, sai ya dawo kyawawa. Kaga wani abu sai Allah. Gashi da laifi kai, kowa ya san kayi laifin, amma daga jin wa'azin ya sa ka canja, shikenan na baya sai ya dawo mai kyau. Allah ya sa mu canja. Wallahi mu ƙara gode wa Allah da ya mana baiwa da addinin musulunci. Shi yasa kullum a muqaddima ta nake cewa alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil islam. Kullum muna gode wa Allah da ya mana baiwa mu samu kanmu a cikin addinin musulunci. Wallahi ba dabara ka bane, ba wayon ka bane. Da Allah ya ga dama sai yayi ka babban mashayin giya akan dutse, ko ba haka bane? Da Allah ya ga dama haka zai yi ka, sai kai ta kwankwada. Ana neman zanna wajen tafsiri sai a sami Allah ya sauwaƙe, ba ma fata. To da Allah ya ga dama sai yi ka sha ka yi tatil, ko kuma ka zo mu muna tafsiri kai ko kana tsaya mai ake yi ne anan, ka riga ka gama buguwa. Allah ya shirin masu buguwan da dama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah, lalle Allah bi kulli shay'in, ga dukkanin komai, alimun masani ne. Inna Allah lahu mulku samawati, إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. إن الله للي ألا له ملك السماوات، mulkin sammai wal ardi da kasai gaba daya nasa ne. Yana aikin da duk duniya babu wanda ya isa ya yi shi. Wani irin aiki ne? Yuhyi, yana rayarwa, wa yumit, kuma yana kashewa. Akwai wanda ya isa yi wannan? Duk mulkin mai mulki yanzu a duniyar mu ta yau, Bush ya yi zamaninsa ya tafi, Obama ya yi zamaninsa ya mai. Bush din ma kashi nawa aka yi? Kashi biyu. Yanzu ana zamanin waye? Trump, Donald Trump, wanda ake ganinsa, wayan suna ganinsa wawan shugaban kasa ake yi ko? Wasu aka ce ganinsa, amma kuma kafaran duniya sun fi gamsuwa da shi. Kai kake ganinsa wawa, amma su sun fi gamsuwa da shi. Jiya nake ji yana ta zai iya shafe wata kasa ma ya zama babu ita a duniya. Akwai wanda ya ji wannan magana?
yawwa yace zai iya shafe ta zama babu ita a duniya gaba ɗaya nike su, saboda haka ta mai da hankalinta. ai shi yake ji da mulki a duniya, to yanzu zai iya aikin da Allah ya ce yuhyi wa yumit? Allah yana rayarwa yana kashewa? wallahi bai isa ba. maganar da ya faɗa mujarradul qawl ne kawai, innaha kalimatun huwa qailuha, kawai dai magana ce wacce shi yake faɗanta, amma ƙarya yake. wallahi ba zai iya ba, saboda Allah ne kawai mai iya wannan. Allah ne kawai in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Allah ce shi ne kawai zai iya shafe ƙasa, ya shafe mutane, ya kawo wata. amma wani dan adam ko ya ce zai, wallahi ba zai iya ba, saboda aikin Allah ne kawai, shi ne mai shafewa ya kawo. to duk lokacin da kuma mutum ya shiga rigar Allah ya ce zan yi kaza wanda Allah ne kawai ke iya yi, to wannan Allah sai kawo ƙarshen sa. ina fata zama suna fahimta wannan. to lokacin da ka shiga rigar Allah ka nuna abinda Allah ne yake ni zan yi, to Allah sai ya kawo ƙarshen ka. Allah kawo ƙarshen sa. Allah tabaraka wa ta'ala sai yuhyi wa yumiit. ya tambayi na baya mana, ai an yi wani mai mulki, wa zai iya ba mu sunansa, wanda yace shi ma yuhyi, shi ma yana rayarwa yana kashewa. da aka ce to ya za ka yi abin, waye sunansa? ba fir'auna bane, Namruz. sai yace a kawo masa mutum guda biyu. da aka kawo mutum guda biyu sai ya kashe ɗaya sai ya bar ɗaya. ya kashe ya rayar kenan? a haukarsa kenan. ya kashe ya bari dai, amma ba magana ya kashe ya rayar. sannan wannan din ma Allah ne ya ga dama ya mutu. in Allah bai ga dama ba sai ya ta abin da Allah ba zai mutu ba. saboda haka aikin Allah ne kawai, yuhyi wa yumit wa ma lakum min dunil. wannan kawai sai mutane aya fa na abautawa Allah shi kadai. yanzu duk wanda ya ce yana bautan wani ba Allah ba sai a ce wa kake bautatawa? karshen ka ce ni ina bautatawa Jesus ne. waye Jesus? dan gidan Nana Maryamu, ko ba haka ba? ashe akwai wanda za a haife shi kenan, dan gidan Nana Maryamu. to yanzu ina yake? ina Nana Maryamu tukunna? ce ba ta duniya, ko ba haka ba? wanda za a haife shi ina take? ba ta duniya. waye halice ta? kaga dole akwai wanda ya yi ta kafin shi kenan. to shi wanda kake bautatawa yana kashewa yana rayarwa? wace amsa zai baka? sai ce a'a baya kashewa baya rayarwa. mai kashewa yana rayarwa shine wanda ke cikin sama, ko ba haka ba? shi ma yadda akwai wani wanda yake cikin ina? ha, to ashe tun da akwai wanda yake cikin sama, wa ya kamata a bautatawa? wanda yake cikin sama ya kamata a bautatawa. a amintum man fis sama'i, ko ba haka ba? shi da kansa da yake cewa wani ne, to amma ya yadda akwai wanda yake cikin sama. to wanda yake cikin sama shi ake so ka bautatawa shi kadai, ka yadda duk wani wanda zai aiko ya daga darajarsa ne, ya aike shi zuwa ga al'umma. wannan shi ake bukata. saboda haka da kalmar yuhyi wa yumitu daga nan ake abanan tauhidi yake fitowa fili, ake ture duk wani allantakar allolin wanda ba Allah ba. mutum ne ya je ya kera abu da kansa, shi ya kera kuma ya zo ya ajiye shi yana bautata masa. ba haka suke ba gumaka? mutum ka je da gatarinka ka je jeji ka sassako ka gyara ka zo ka ajiye a ɗakin ka, kuma wai shi kake zuwa kake tsugunawa kake bauta. kaga ai babu hankali. in a tambaya in wani ya mutu a gidanka a ce to waye kashe wannan mutumin, zaka ce shi da kake tsugunawa kake bauta? kaga babu. shi yasa wani da ya kera abin na dibino, gunkinsa na dibino ya kera, da dibino ya kwaba abin ya gyara abin ya kyau, sai ya shiga ya yi tafiya mai wahala ga sahara, ko sai da jaziratul arab take akwai wahala, yunwa ta koda shi. sai ce kamin izini Allah, yana rike da gunkin fa, ya ce kamin izini Allah da dan cinye hannunka kafin mu koma da gyara maka. ya cinye hannu, kamin izini na cinye ka faɗa kan gagare a wannan tafiya, sai da ya cinye Allah nasa gaba ɗaya. dama shi hada kayansa. da ya dawo ina Allah? ya cinye Allah. aka ce to gashi Allah da ya gagara kare kansa, ka cinye shi. wannan shine sanadiyar da ya musulunta. ya ce ok, abin hashe haka da aka ce maza ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. saboda haka shi duk mai bautan wani Allah, wallahi basira ce take toshewa. saboda kai da Allah ya sa basira kake ganewa, ka gode wa Allah. saboda abun a fili yake, duk wanda ke bautan wani ba Allah ba, kai da kayi lissafi sai gano abun ai gashi a fili yake. ga abun a fili yake, hauka ce kawai da rashin lissafi. Allah kara mana basira. inna Allah, lalle Allah,
ko malakum min dunillahi, ba ku da wani bayan Allah min wali wanda zai jibinci al'amuranku, wala nasirin ko wanda zai zo ya kawo muku taimako. Allah dai shi kadai ne. To yanzu zance sai ya koma kan wancan magana na wa'anda suka ki zuwa yakin Tabuka. Na'am. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Malaman tafsiri da dama suka ce wannan aya ta yafe, ta yi sanadiyar da muhajirai sahabban manzon Allah na Makka da na Madina wanda suka yi kaura da wanda aka samu a Madina duk Allah ya yafe musu gaba daya. Yanzu kai ko da sun yi wani abin da kai kake gani a idan ka laifi ne, ka zo ka soke su a wannan zamani kafin don Allah cewa ya laqad haqiqa taballahu ala nabi, Allah ya karbi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karbi tuban manzon Allah. Malamai suka ce ayat da ta ce afallahu anka, Allah ya yafe maka, lima adinta lahum, don me yasa ka basu izini suka ce maka ga complaint din mu ba za mu samu zuwa yaƙi ba, ni ina da kaza ni ina da kaza. To wannan karban uzurin nasu da kai shi an laifin, amma Allah ya riga ya yafe maka, ya mai da kai babu wani laifi kuma da kai ke tare da kai. Wal muhajirai da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina su ma Allah ya yafe musu. Wa ake faɗan wannan magana? Allah ta'ala ya yafe musu. Wal ansar da mutanen ansara, mutanen garin Madina da aka same su ma Allah ya yafe musu. Alladhina tabauka, wanda suka bi ka fi sa'atil usrati, lokaci wanda yake mai tsanani shine yakin Tabuka, domin ba a taɓa yin yaki wanda yake mai tsanani irin wannan lokaci ba. Ga rana, ga kuma yashi yadda yake, in rana ta kai rana kana ta kafan ka cikin yashi, ya kake ji? Yanzu ko a yanzu ma dan zafin rana da muke nan ba sahara sosai ba ma, in aka ce ka yi tafiya da kafa a cikin babu takalmi, ya kake ji? Akwai tashin hankali. To su kuma sai ka duba yadda kasar take, idan ka je Makka kana wucewa da a mota ma kana ganin gefen hanyar ya yake, a ce ana wucewa da raƙuma ana taka wannan yashi, ya ake ji? Shi yasa Allah ce sa'atul usrati min ba'di, bayan ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, zuciyan wadansu daga ciki kada yazigu ya kusa ya karkata su ce masu ba za su bi ka wannan yaƙi ba, amma suka bi ka, sun mataba alaihim, sai Allah ya karbi tubansu. Innahu bihim ra'ufur rahim, Allah tabaraka wa ta'ala mai tausayi ne, rahimun ko mai jin kai ne gare su da suka bi ka, aka yi wannan hidima, aka yi ta gwagwarmaya ta addini. To ina labarin mutum uku kuma da muka ba da labarin su, Ka'ab ibn Malik da Murara da Hilal, ina suke su kuma labarin su, wanda aka hana magana da su. Kun tuna mun yi wannan magana? Kun tuna mun yi wannan bayani ko? An hana manzon Allah magana da su, manzon Allah ya hana sahabbai magana da su, an kaurace musu gaba daya. Suna can cikin damuwa kwana 50 suna fama an kaurace musu gaba daya, an daina mu'amala da su. Idan ana majalisi ana karatu yanzu irin yadda muke zaune, ba za a bari su shigo ba, daga sun za ce ku koma, sai Allah ya saukar da bara'a. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. To wannan aya tana nuna falalar mai gaskiya, kuma tana nuna don kana da gaskiyan ba zai hana ka fada cikin jarrabawa ba. Su wa'annan mutum uku da aka kaurace musu, su ba su faɗi wani uzuri ba, su sun faɗi gaskiya ne, ba su samu zuwa yakin Tabuka ba ne, amma ba su da wani dalili, ba su kawo uzurin ƙarya ba. Amma saura duka sun kawo uzurin ƙarya. Mutum sai ya zo ya uzurin ƙarya wa manzo Allah ce to shikenan zauna, amma su kuma sun faɗi gaskiya, babu wani uzuri, kuma gaskiyar kenan
ina fata jama'a suna fahimtar bambancin wayannan mutum uku da saura. Su wayancan sun kawo uzurin ƙarya an karba, sannan Allah ya tona asirin su yanzu, duk da cewa Allah ya sa an yafe musu su din ba, kuma an ci gaba da mu'amala da su. Wayannan kuma tunda ba su da wani dalili ba su faɗi, suka ce babu wani dalili, kawai dai mu ba mu je ba. Kaga ba su kawo ƙarya ba kenan. To saboda gaskiyarsu da suke, sai Allah ya jarrabe su, sai aka yi punishing din su. To amma yanzu Allah ya saukar da bara'a su, ya an ce su ma an yafe musu, kuma an tabbatar wa duniya cewa su din su ne masu gaskiya akan sauran da aka uzurin nasu. Aya tana nuna mana cewa duk gaskiyar ka za a iya me jarraba ka. To duk jarraba ka da ake karka kauce akan gaskiyar, domin ran da kuma gaskiyar ka ta fito fili, to duniya duka sai ta gane, sai an gamsu cewa kai mai gaskiya ne. Ina fata jama'a wannan darasi ne babba fa, jama'a sun fahimci wannan. Duk wahalar da ka shiga karka bar gaskiya, tsaya a kanta. Za a takura ka, za ka sha wahala saboda gaskiyar ka, amma fa za ka wayi gari kuma kai ne mai nasara. Allah ya ce wa ala thalathati, ga mutum uku allazi da khulifu, wanda suka zauna suka ba wani uzuri wanda yake da suka bayar, bayan an da aka yi punishin ɗinsu, hatta idza daqat alaihimul ardu, har sai da ƙasa ta musu kunci, bima rahubat ai bima wasi'at, duk yadda take da yalwan nan sai ta dawo suka rasa ina za su shiga, saboda duk inda suka je ba za a kula su ba. Mutum ya dawo, matarsa ma ya mata magana ta ki ta kula, sai ce manzo Allah ya bada umarni ba ruwanmu da ku. Kwana 50 da wani abu, matansu ma suna neman matansu ma ba ruwansu da su, an gaurace musu, saboda ba su da dalilin da ya hana su zuwa Tabuka, ba dalili, kuma su ma sun ce ba su da dalili, shi yasa ake musu wannan uquba. Wa daqat alaihim anfusuhum, sai da ransu ma ya musu kunci, irin yadda zaka ji kaman ka bar duniya a wannan lokaci, shine ranka ya maka kunci, suna ji kaman ma a kashe su bar duniya a wannan lokaci. Wa zannu, sai da suka yi zato, Allah malja'a, cewa babu wata mafaka min Allah daga Allah illa ilaihi, sai dai zuwa gare shi kawai. Saboda haka suka dawo suka yi ittifaqi, kawai yanzu mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah, tunda Allah ya san gaskiya muka faɗa, ba mu da wani dalili da ya hana mu zuwa yaƙi, kawai dai mu ba mu je ba. Suka dawo suka tsaya akan gaskiyarsu. Sun masa nan taba alaihim, yanzu Allah ya ba da izini cewa su tuba, kuma ya karbi tuban su, liya tuba don su tuba zuwa gare shi. Allah ya karbi tuban su. Inna Allah lalle Allah huwa tawwabu, shine mai karban tuba, ar-rahimu, wanda yake mai jin kai. Yanzu Allah ya ji kansu, ya karbi tuban su. Sannan suka zo masallaci ana zaune, cewa ga aya sako, suna duk inda suke aka kai musu albishir a guje, suka taho cikin al'umma ana ta rungume su, aka dawo kuma ana rungume su. Allah ya gaya wa duniya cewa su masu gaskiya ne, sun zama heroes. An fahimci wannan? Kaga sun sha wahala, amma yanzu sun dawo kuma su, kowa yana neman su ya rungume su. Kowa yana ranar yadda ka san sallah, kowa yana neman wa'annan mutum uku, wannan ya rungume wannan ya rungume wannan. Allah ya gaya wa duniya cewa ku masu gaskiya ne. Wa'ancan kuma da suka faɗi uzurin an bar su, amma kuma masu mai ne magaryata ne. Saboda haka akan ka yi ƙarya a yadda da kai, gara ka yi gaskiya a ƙiƙa. Wannan shine ayar abin da ke karantar da mu. Ka yi ƙarya a yadda da kai, gara ka yi gaskiya a ƙiƙa. In ka tsaya akan gaskiyar ka, wata rana Allah zai bayyana ka cewa kai ne mai gaskiyar. Shi ko wanda ya ƙaryan za a nuna wa duniya cewa ƙarya yake. Sai Allah ya ce, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا يا كون دوك إيماني اتقوا الله كجزورون الله وكونوا كسانتي دو إن دوك سامكم مع الصادقين تعالى ما سوغسكيا. mun ji wannan umarni daga Allah, duk inda muke mu kasance tare da masu gaskiya. Wannan shine umarni mai karfi da aka yi bayani akan gaskiya. Babin gaskiya babu aya da ta kai wannan aya. A babin maganan kasancewa akan gaskiya, wannan aya ta ce kankar cikin alkur'ani. Duk malamin da zai maka wazi akan faɗan gaskiya, ita zai jawo maka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah duk inda kuke kasance tare da masu gaskiya. Kar ku kasance tare da munafukai, kar ku kasance tare da makadaita. Ina ga za mu iya dakatawa a nan saboda lokaci, ko kuma za mu iya kara aya ɗaya har yanzu da sauran lokaci, to kara mana ɗaya. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم الظمأ
لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. sai ka ƙara ɗaya kafin musa wajen kwana. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. الحمد لله وزن كوانا ياي الله تبارك وتعالى يتي ما كان لأهل المدينة بيداتي بقى متانا غريب مدينة birni yanzu bayan an yafe wa kowa to sai ake jan hankalin mutane kuma ma kana bai dace li ahalil madinati ga mutanen garin madina yan birni wa man haulahum da wanda ke kewaye da su min al-arabi na kauyawa an ya takhallafu an rasulillahi a ce sun ki fita tare da manzo Allah sun saba manzo Allah bai dace ba. Su da suka samu rahama aka ce manzo Allah ya bayyana a gare su ya zauna a cikin su kuma a ce sun masa tawaye bai dace a ce sun yi manzo Allah tawaye ba. Wala yarghabu bi anfusihim sannan bai dace a ce sun so wa ransu sun yi kwaɗayin kansu sun fifita ayu faddilu anfusahum an nafsihi bai dace a ce sun fifita kansu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Nan darasin da ake bamu shine san kanka akan san annabi wanne ya kamata ka yi? San annabi, an fahimta? Saboda haka su kuma sun fifita kansu suna tsoron mutuwa akan gara manzo Allah ya je shi kadai ya halaka su kuma su zauna a gida su huta, to bai dace a ce sun yi haka ba. Shi yasa a babin abin nan fifitawa wata rana manzo Allah ya tambayi sayyidina Umar, ya Umar ya matsayi na yake a wajenka? Yace ina son ka kamar yadda nake son matana da ƴaƴana. Sai manzo Allah ya dariya ce ashe har yanzu imanin ka babu shi. Yace babu imani, akwai matsala tunda soyayyar da kake mini ba tafi na ƴaƴanka da matanka ba, akwai damuwa. Sai ce ina son ka sama da yadda nake son kowa a duniya. Yace al'ada ya Umar, yanzu kan imani ya shiga zuciyarka. Saboda haka sai mu ma da muke zaune a wannan waje mun ji cewa duk duniya babu wadda muke fifitawa muke so sama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma za mu ba da kanmu za mu ba da jininmu domin kare martabar addinin da izo da shi. To nan ne imani ya zauna a zuciyarmu, kuma haka muke ji a ranmu aiko? Haka muke ji a ranmu? To in muna jin haka a ranmu to magana imani ya tabbata. Saboda haka wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, kada su fifita kansu a kansa. Zalika bi annahum, domin su la yusibuhum zama'un, ma'ana sauki da aka musu ba wata bannan ishin ruwa da za su fuskanta saboda bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala nasabun, haka nan wata wahala, nasab shine wahala, wala makhmasatun, haka nan maja'atin, yunwa fi sabilillahi, wajen ɗaukar kalmar Allah bi ma'ana jihadi. Wala yata'una mawti'an, sannan ba za su taka wani taku ba min amkinatul kufar, daga wajejen da kafirai suka mallaka, ma'ana su fada garuruwan kafirai. Yaghizul kufara, wanda hakan zai fusata kafirai ya bakanta musu rai. Wala yanaluna min aduwwin nailan, sannan ba za su samu wani abu nailan, wani abun samu a wajen waɗanda suke kafarai ba, ko dai wala yusibuna adahum bi shay'in bi qatlin, shine nal, ma'ana su samu a ce su suka yi nasarar yaƙi, shine nalu min aduwwin nailan, sun samu wani nasara akan abokan gaba. Illa kutiba lahum, face Allah ya rubuta musu bihi sanadiyan wannan ishirwa da suka samu, ko yunwa da suka samu, ko wahala da suka samu, ko wannan taku da suka yi, ko nasarar ma da suka ci suka samu ganima. Illa kutiba lahum bihi amalun salih, face Allah ya rubuta musu aiki ne mai kyau da zai sa su aljanna sanadiyarsa.
wala yunfiquna nafaqatan haka nan ba za su ciyar da wani abin ciyarwa ba. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai tauye ladan masu kyautatawa. Inda kana kyautatawa Allah zai baka lada cikakke. Wala yunfiquna nafaqatan, ba za su ciyar da wani abinci ba saghiratan, kaɗan ne suka taimaka wa addini, wala kabiratin koko mai yawa ne, wala yaqta'una wadiyan, hannan ba za su ƙetare wani wadi ba, ma'ana wata kwazazzabo a wajen hanyar zuwa jihadi ba, illa kutiba lahum, face nan ma Allah ya rubuta musu cewa suna da amalun salihun, aiki wanda yake mai kyau, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, Allah zai cika musu mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa, shine karshe Allah ya ba su aljanna. Saboda haka duk wata wahala da za su fuskanta, yunwa ne, wahala kishin ruwa ne, don bin manzo Allah, su je kawai su fafata da wannan wahala, karshen su dai ina ne? Dama abin da dan adam ke nema, don ka sha wahala ka shiga aljanna, ai magana ya kare. Allah ya ba mu aljanna. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.